abubuwan da suke faruwa a garin nan. ga musu da malam sallallahu alaihi wasallam ai musa irin ku ne ba su rauta a garin nan nan ake mun haka za ka yi dawo ba zan da kusa da kai ba kwallon tsaya da kana irin wannan mari haka kai aikin da na sa ka an kammala shi kuwa ya sa ana gani na ga ma ka sai da aka gama komai na ba kai me haka sake ka kan sarkin musu ka zo kenan kuma lalle haka da kai sarkin musu aikin kai yayi kyau ka zo kenan sarkin labari wai ina ka shiga ne wani labari ne dama kai muke jira au to saboda ba ni na doke ka ba aikinsa ya yi kyau ko gobe ya kare mun irin wannan ganganci na baka dama ka doke shi kamar dundu sarkin labari ka shigo kenan yau wani labari ne ai tun ga sarkin labari yanzu a sha labari dama kai muke jira kuna son labarin nan ko ba ka so ka sai wani bala'i kake mu let's go ai dole in ma bala'i kaga gangancin da kamu yanzu ka yi hakuri ba mu labari a aiki abokina ne yasa rage son ka irin yanayi to yanzu da ranar da na kun san me aka yi na'am kun san jiya na je garin Kura ko what ta aka samu matsala na je mun zauna da wani abokina zai kai ban wani labari na'am to da ban labarin muna cikin tafiya da shi sai muka je wani gidan mai ka san ai su binni irin gidan man nasu za ka ganshi da wasu let's go irin kaman wuta ce dai na ta yi na wuta nefa aka yi ai ba nefa bace ba wai injiya ka tayar ai injiya ka ce ai shi ma irin da nefa ne ka san mu a garin nan gabaki ɗaya gari nawa ne gabaki ɗaya shi gidaje nawa ne kana ganin gidan Alhaji dan Tanimu ne kawai ake da wuta a garin nan muka je mu dan zuwa mu dan bada 10-20 mi kallo what sai da nan na gona abu mamaki ba wannan ba ta kwa ka san me ya faru na'am ina zuwa sai wani mutum ya zo da shi da matan shi suka zo shan mai to da suka zo shan mai muna tsaye muna kallon su sai ya sauke ta kasan irin wannan mashin din bifan sai suka hau suna hawa sai ta sauko aka zuba musu mai ina gaya ma ana zuba musu mai an gama zuba musu mai kawai sai ya hau sai manta mata tashi aure let's go sai ya manta ta ya tafi ana ta magana ya manta ya tafi kuma ta gabanta ya zo ya wuce ba kada Allah raba mu kada fa ka zo mana da renin hankali wajen nan wallahi wanda ibe shi a mashin ya je ya dawo da shi ke cewa wai bulan labai wannan ba mataka bace yace au manta wallahi na manta what subhanallahi kaga mu ko irin wannan a zamanin mu bai taba waruwa ba kaga ni bai taba waruwa ba kaga ni to ai abun ya ban mamaki wallahi wai ina zuwa yanzu ka kai a zamanin ku mutum ya manta matai shi to ni bai ma taba faruwa ba a zamanin mu a ce mutum ya manta matarsa abun da ban mamaki wallahi da ban mamaki ni ne da an muka je gida sai na soya shi hey let's go suya kuma nami bawan Allah sai ka ce kaza jijaki ai wannan ya saba faruwa what labarin mahaukaci matar ta ka ce ka manta to ai tawa ce to kuma dan taka ce yace kuma yake ne ka manta ka kai yanzu da ka zo mana da wannan labarin in kai ne ya za ka zo yadda magana let's go ka zo ai idan ni ne muka je gida muna zuwa gida ina ga ma abubuwan garin kwaki zan sa shi in dinga duka what dinga duka wallahi baka isa ba wannan dan dama da zai mudun wallahi kai wallahi baka isa ba kamar ya wallahi baka isa ba to ya za ai tun dan nan fa yake ni fa kuma kuna kallo yake to kuma zaka wuce yanzu a kan shi to kai ka kama kai ka bahi dama shine ka kamai dundu waye bahi dama ba kai ba ka kuma kai da kake wani magana wani in ce kaza idan kai ne kai me zaka yi kamar ya ka dare na hankali wallahi baka isa ba to kai ka isa ba takkace kota to kai ma takkace kota a kai wallahi baka isa ba wallahi baka isa ba wallahi bai isa ba kai ke gaji mata shi ko mata ta to yanzu kaka wannan Wannan subscribe kana ku da na ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.